uban kiɗan hajiya Maryam Daura, biki na 'ya'yanta ake mu tashi. Maryam Daura, biki na yaran nan iya waka. ake mu tashi. Kai wannan yaro alquran wannan yaro kai yaran nan ya iya waka. Allah ka yake nan da Allah. Kai kana da matsala idda ka billahi idda ka ga dan banga ne ubanka wallahi. Dan ba ne ya fi ubana dan kar ya saki fuska ya kunta na daure. Wannan ai bayi bane. To Ta matan nan ka san farin jini ne da ita. eh Kudu da arewa gabar da yamma. Ƙwarai. Ban taba jin mutumin da ya zage ta ko ya ci mata mutunci ba. to Kuma ta zo ta yi bikin dan da yar eh a zo a yi waƙar biki. Kuma a ce ba a sa sunan wasu ba an cire wasu an sa wasu. Wannan wace irin baka rayuwa ce? ni da ma taɓin hankali ina zuwa ta ko ina ba ta kowane lokaci ba sai ga mutum ratsa mahaukaci ne wallahi Allah Ni ne mahaukacin ko yan bikin. a'a kai ne mahaukaci Hajiya Maryam Daura uwar marayu ba ta yi haka domin ta ɓata kowa rai ba duk wannan bai zo wannan biki ba billahi ladhi marhaba baka lalle mu ne magodiya ba ta yi haka bane ko ta sa waka a jikin wani girman sa ma ya fi karfin a sai a waka Hajiya Maryam Daura ta ce tana ba kowa hakuri akan wannan daurin aure da aka yi na Kamaluddin Allah. Allah wallahi kowa ana ba ya hakuri yi hakuri ba wai an yi haka bane dan bacin rai uwar marayu kuma tana tare da kowa banda ma irin mutanen da suke Saudiya muna ba su hakuri gaba daya To ai dama yanda ka gaya min haka na gaya musu. Yawwa. Na ce wannan bai wa Allah. Eh. Ba ta yi wannan aure don ta ci mutuncin wani ba. ba ta yi haka da dafin mutunci Kuma duk abin da ka ga ya same ka. Eh. To daga Allah ne. gaskiya ne Ita waka tana da daɗi. gaskiya Kuma ne. duk wanda ka sani a rayuwa yana so ya ji sunansa a waka. wannan gaskiya ne Kama ni dinnan yanda nake dinnan. Ai ina so a sana wakan manya. gaskiya ne To wallahi ita wakar ta babbar waka ce. eh Kuma manyan mutane ne ita jama'a ta. Dan duk mai santa ba banza. babu banda ba irin ka wallahi Mace ce wacce ba ta gulma. wallahi ba irin Ko ba gaskiya ba? Mai masoya ce da yawa domin har Cana wallahi tana da masoya. shine ta ce a gaya wa 'yan Saudiya mazauna gaba ɗaya tana godiya 100% ba ta yi haka bane dan ɓacin rai kuma tana tare da su kullum Yawwa za mu ci gaba da faɗakar da mutane akan wannan harka da aka yi. eh Ta ne wa kowa godiya Allah ya saka da alkhairi. mutanen Allah ya Saudiya ji kan mahaifa. muna gode wa duk mutumin da bai zo ba wannan addu'a ma mu ne ma godiya akan irin abin da ya sa a cikin zuciyarsa Maryam Daura uwar marayu ba maman Kamalu maman Shamsuddin maman Hajiya Hafizu maman Juju kuma Yawwa shine shawarar nan amma da Allah abokina. ina jin ka Da za ka gaya baiwa Allah nan. eh Ta taimaka ta fito da ni ko kamsila ne. ba za ka ci ba ai ya fassa an kai ka faɗi saboda munin ka alƙuran